Cikakken sharhi akan manya-manyan jaruman masana'antar Kannywood ɗin nan mata guda biyu, Nafeesat Abdullahi da jaruma Fati Washa. Ga dai cikakken bidiyon nan mai sauraro za mu kawo maka shi a cikin wannan channel ɗin mai suna Bigola TV da kuka saba sauraro kullum da kullum. Ga dai cikakken bidiyon nan yana zuwa maka da yardar Allah. Assalamu alaikum mai sauraro. Barka da zuwa wannan channel ɗin tamu mai suna Bigola TV. To da Allah, in dai wannan zuwan ka ne na farko, ka daure ka dangwala mana subscribe kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Domin hakan shine zai baka damar samun cikakkun bidiyoyin fafa a kan lokaci da zarar mun dora. Mun gode da kallon wannan channel din tamu mai suna Bigola TV da kuke yi a koda yaushe. Godiya ta musamman ga dukkan masu sauraron mu a cikin wannan channel din tamu mai dimbin albarka. To mai sauraro, ka karkade kunnen ka sannan ka gyara zama domin kallon wannan cikakken channel din tamu mai suna Bigola TV tare da sharhin Nafeesat Abdullahi tare da jaruma Fati Washa. Wace ce tafi kuɗi da tarin dukiya tsakanin jaruman Nafeesat Abdullahi da Fati Washa? To mai sauraro, wannan networks ɗin da muka kawo maka tsakanin jarumai guda biyu na masana'antar Kannywood manya-manya wanda ake ji da su a fannin siyan dukiyoyi da kuɗi da hawa mota da kuma saka sutura, wadda jaruma Nafeesat Abdullahi kowa ya riga ya san babbar jaruma ce a cikin wannan masana'anta ta Kannywood, wacce take gudanar da kasuwancinta a cikin ƙasa ta Dubai. Kuma ita ce nan aka cire ta daga cikin role ɗin aka kawo jaruma Fati Washa a cikin shirin labari na aka saka. Jaruma Fati Washa jaruma ce ita ma babba a cikin masana'antar Kannywood wacce take taka rawar gani ta sumayya a cikin shirin fim din labari na. Wannan jaruma ita ma ta mallaki manya-manyan kaddarori da dukiyoyi a cikin wannan masana'antar ta Kannywood din gabaki daya. To mai sauraro, ba tare da daɗewa ba dai zamu baje ma tsakanin jaruman Nafeesat Abdullahi da Fati Washa wace ce ta fi wata tarin dukiyoyi da kuma manya-manyan ma'adanai da aka siya daga harkar ta fim din industry din masana'antar Kannywood. Jaruma Nafeesat Abdullahi jaruma ce wacce ko a baya ta siyi wata mota wacce mutane ta tada hankalin mutane da dama. Wasu ba sa taɓa tunanin jaruma nan za ta iya hawa wannan mota, kuma ma a ganta da wannan mota. Wata jaruma kuma ta taka gudunmawa sosai da sosai a wajen masana'antar ta Kannywood din, wadda a yanzu kuma ba taka rawar fina-finan take yi ba, ta ci gaba da kasuwancinta ne a cikin ƙasa ta Dubai. Jarumar ta mallaki manya-manyan dukiyoyi da dama kamar yadda jarumar Fati Washa ita ma haka. Jaruma Fati Washa ita ma ta mallaki manya-manyan dukiyoyi, amma ba ta fiya bayyanawa kamar yadda jaruma Nafeesat Abdullahi take bayyanawa a sarari ba. Jarumar Nafeesat Abdullahi za ga tana siyan manyan wayoyi da motoci tana hawa ba kamar yadda jarumar Fati Washa take yi ba. Jaruma Fati Washa tana rufe asirinta ba kamar yadda jarumar Nafeesat Abdullahi take rufewa ba. Networks din tsakanin Nafeesat Abdullahi da jaruma Fati Washa 2023 going to 2022 za a bayyana shi ba tare da daɗewa ba. Da zarar an bayyana wannan networks din za mu kawo maka a cikin wannan channel din tamu mai suna Bigola TV. Mun gode sosai.